Kai me gamu babur? Vanakam. Ka ce mu wani vanakam. Ka ce mun barka mana kawai. Wata melesi. Wannan ai namu ne. Abun ya bani citta. Yau na ce ba, za ka yi mu kasuwar Pondi? Kasuwar Pondi kuma? Eh mana, kai kamar wani Hyderabad muka je muka ce a kai mu kasuwar Pondi. Rara. Ku gafarce ni. Kuna so a kai ku kasuwar Pondi? Ta ce nai ne ko ba haka ba? Kware ma ko yaro. Dama kasuwar Pondi ba can nan zamu tambaya ba. Haka ne. To amma ina za ku je a kasuwar Yalabai? Bamu san adireshin ba. Muna da lambar wayar babu. Idan muka isa wajen ne zamu kira shi. To amma idan kuka kira tun daga nan zai fi mun sauki yayi. Hakan zai fi mana sauki dai. In muka ce masa muna nan da kansa zai zo ya same mu. Kaga kuɗaɗen mu za su huta. Ka ko ba haka ba? Yaro kanka a nuna yace. Ko da ya funa kuɗi. Yau to mu je. Ya na ga rubutun Telugu da yawa anan. Malam a Chennai muke kuwa? Eh, Chennai ne. Kuwa kai tantamar me kake yi haka ne? Abin da yasa kaga haka mutanen Telugu suna da yawa a wannan unguwar ne. Shine dalili ai. Eh, kalli shi ka gani shagon yadin Chennai. Haka ne, yadin Chennai. Tabbas nan Chennai ne. To, yadin Chennai din me saka rubuta da harafin Telugu? Ai wato yalla bai kamar yadda na faɗa ne. Nan unguwar yan Telugu ce. Eh, kwarai. Ka san da anan gwamnatin yanki take. Chennai Madras. Eh, haka ne. Kalli kaga. Kauna. A titinan sanan Hajira yake yawo. Kallo ta mota kawo. Chennai ce fa yaro, garin manyan mutane da manyan motoci. A wannan shekarar ashe mukan samu irin wannan sa'ar. Kauna, godiya ta sako daga jirgin Kauna. Ai Chennai ce, garin manyan motoci da hadadin yan mata. Oh. Me yasa ka dau hoto na? Ba hoton ki na dauka ba. Layin iyaka kika ketare shine na dauki lambar motar ki. Ba wani nan, na gani, ai na sani. Ku ne masu daukan hotunan yan mata kuna sawa a shafukan badala ko?